kafafen watsa labarai ta karbi wannan transmitter, shin ta dawo ma da ita a hannunka ko tana hannunta? Ba ta dawo min da ita, tana cin hannunta. Ko ga abin da ya sani ta don ga uzurin tun wata sun ka ce in ruhi na ruhi ban koma yin tunan. Kana nuni ita shi wanga gidan rediyon cikin kwanan nan na kai shi? Wanga cikin kwana 3 ne shi akan waga gayyata da aka yi wannan tasha mai albarka ta Alu na godin ce to ba shi ga ko in ce ma gidan rediyon Alu ya gode TV Alu in ce ba shi wa sai an yi da nan take na sauta kuma ne kwan 3 ne juya ta na mai sheta transmitter na dauke ta daga matsayin rediyo ta koma ita ka watsa. To yanzu akwai wani gwaji da kai na ta kamin ka zo? To lalle na yi gwajin ta sosai kuma lalle. Ni kasa jama'a suka ji? To abinda a program din mun ka sa musu dangane da halin da ake cikin mun yi ta musu faɗakarwa na a zaman lahiya a daina rigingimu tsakanin Fulani da makiyaya da Hausawa, a zaman lahiya a daina kashe-kashe aje makamai ba musu kashe-kashe an kashe an ɗauka nan duka. Hausawa su sha ma Hillani lahiya, Hillani su sha ma Hillani. Ma'ana dai jawo hankali kai kan muhimmancin zaman lahiya ga al'umma. Shi na ne dan transmitted da kamin in taho na shi kenan kuma an rufe yanzu don da babu takardar lasin ga NBC, to in ba don gane sharaɗi ba za a koma kuma yanzu bayan mun koma za a aje ta haran da aka samu wani shugaba wani babban wanda ya samu na takarda daga NBC to za a sake bude ta. Akwai wani sharadi da ita hukumar NBC ta baka na cewa kila idan siyasa ta taso ko wani makamancin haka kana iya amfani da ita da kai amfani a baya, amma dai naka watsa shirye-shirye a cikin karamar hukumar raba wannan na abu ta amince maka, ko akwai wani sharadi da ta gita ma? To gaskiya ta shaɗa min sharadin cewa kan koma watsa wasu labarai dangane da wannan tasha. To don haka ni in ba da galura ba kuma ko shi ɗaya rana na yin ta ji aka ƙare ji an kaɗa yin tasi na minti 30 sai na ajiye sai ni yunan saboda ba ne ta in taka doka da oda bisa ga ta ce tun ta ce a bari to an bari ba zan sake harkar transmitter gidan rediyo ba sai in na samu takarda daga resu wani babba ya bi domin ita gare shi to wannan ka ina iya budewa don ci gaba da harkar. To Mallam Kabiru ya kamata mu san shin kai karatun boko? To lalle na yi primary Gandi, na yi secondary Gandi, kuma na yi work school nan makarantar ayyuka. Ina da grade 1, grade 2, grade 3 akan me? Akan sha'anin lantarki. Akan wannan bangare na lantarki ta kai fagen yanzu ina da mutane waɗanda abokan aiki na waɗanda koya ma aiki da aka jan layi hatta da high tension waya in ta kace to ta uku bala'i na waɗanda kace high tension to ana iya kwaɓe jamfa a kullata raba dunni ka ayyukan, sannan kuma low tension na ajaki da gwamnati ta sa cibe ta tsaya nan na turawa na siminti to kai kuku mutane shi kun ka sau na icce to yana da matasa na abokai ke da nukuwa aiki muna iya jan wuta mu kai musu shiyoyi balle wayare ina da yara su ko masu bangaren wayare. To da yake ita wannan fasaha ka daɗe cikin ta kuma kila ka kwashe shekaru kana yi ko? To lalle tun 1991 na kai saboda sai na fara da fanhonan heshi na kashe kwari ga albasa tafarnuwa da sauransu. Ma'aikata gona tun zamanin jaɓi godi ifat ya san da ina wannan, sannan duk wani wanda adda matsalar amplifier shi na ciko kamin bai da amplifier a sauri ko da babba a to a juya ta a mai sheta amplifier a kiran ita domin yin kiran sallah masallatai shi ma kai fara ko sannan kowa ya san na telefon intercom da rediyo daga wancan gida zuwa gida kana iya dumi da mutum shi goma ka dauki waya an gitta wayoyi intercom kenan ba irin. To da wani abin kira aka kira? Shi kai ne duk makarfon nan wannan makarfon irin wanga abu wanda aka kira sallah shi ne halin yanzu. To kanan nashi na muka kacewa a mai hannuwa guda biyu nan guda shi na ruwa shi ya ciki kana ita ko nan laspika nan ko makarfo laspika rediyo kana dumi da makarfo shi ko laspika kuma duk sun tafi can shi ma ce shi ma na can rike da nashi kuma don rediyo a tsakiya rediyo shi annan da ka balla akwai wanda za a kawo ma kai da rediyo bai wajen ka da ka balla wayo sun ta sun tadda rediyon shi da a can kusa ga rediyo sai ya dauka sai ku yi dumi lahali shi ko na kaso sai ya balla rediyo shi ko ta sheka ta can shi ma sai ya dauka da ya ji wannan lasfika ta kara ya san an kira shi sai ya dauka yana dumi yana ji don haka babu abin da ba mu yi da rediyo muna jujjuya shi akan abubuwa da dama.